saifawan Alhamdulillah, wasalatu wasalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa manwala masu ganinmu da bibiyanmu ta cikin wannan shafi namu mai suna auratayya. inda zamu mu tattauna abubuwan da suka shafi aure da zamantakewa da ba da shawarwari yadda za a inganta zamantakewa aure da kuma hanyoyin da una, za a bi domin a warware matsala ta aure wannan zai zama makaranta ce zai zama dan dalile na tattauna abubuwa da suka shafi zamantakewa musamman ta aure kawai za mu fara da darasinmu na farko a yau wanda wannan darasi zai magana ne akan wasu abubuwa guda ashirin don gane ga zaburarwa da kuma kwadaitarwa da kuma fa’idodi na aure za mu tattauna na abuwa guda ashirin. na farko za mu dalilai daga littafin Allah da sunar salatu wassalam da kuma ganganin malamai na kwarai, waɗanda suke zaburar da mu suke nuna mana mahimmancin aure a cikin addinin musulunci Waɗannan dalilai guda ne, yanzu kawo su dalili na farko. Shi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya yi magana dangane ga cewa aure ba wai ya fara ne daga kanmu A'a, duk annabawan Allah da manzanninsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce galibinsu dukansu masu aure ne ko masu iyali ne. Walqad arsana rusulan rusulan min kablika waje wa nalahun Allah ta'ala ce haƙiƙa. mun aika manzanni gabaninka ko mun sanya musu mateku ko mun sanya musu zuriya. Sani abu na biyu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni cewa a aurar da wanda ba shi da aure ta hanyar bashi shi tallafi ko bashi shi gudunmawa ko zaburar da shi ko kwadaitar kwa da shi ko nuna masa mahimmancin auren. Ya ce wa anke hul'a ya maminku wa salihina min ibadi Ku aurar da marasa aure daga cikinku, da kuma nagartattu daga cikin bayinku maza da kuma bayanku wato mata. Sanan dalili na uku a cikin suratun nisa, Allah ta'ala ce Fanki Homa tsobala minan nisa'i masana wa sulasa waru Allah ta'ala ce ku auri abin da ya daɗaɗa muku na daga mata bi bi biyu, uku uku huruhulu. in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba ku wadatu da guda ɗaya. dalili na hudu Allah ta bari taala min ayatihi an halakalakumin min azwajen azwajan Litaskunu ilaiha waje ala na mawadatan wa rahma ina fi zalikala ayatun likawmin ya tafakkarun akwai ayoyin Allah wanda Allah ya saukar. akwai kuma ayoyin Allah wanda Allah ya halitta dukkan halittun Allah dinna ga baki ɗansu ayoyi ne wafi kulle sha lahu aya ta ala annahu wahid za ka iya karanta ayar Allah shine a aya makaru'a da kuma aya manzura shine abinda za ka kalla da idanka na dukkan halittun Allah to suma ayoyi ne an kala ƙalakun min fusi kuma Allah ya halitta muku jikinku. Wato daga jikin babanmu annabi Adam aka tsago hawa’u ya yi hannasu ta ƙoron ba kuma lazi halakakun min nafsin wahidatin, wa halaka min ha, zau jaha, wa batta min huma rijalan kathirau wani sa’a. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah ku wanda ya samar da ku daga raiƙwaya ɗaya. Daga kuma raiƙwaya ɗaya nan ya masa kuma daga matan nan da da miji wato Adam Allah didika mazaji, didika ya samar da dukkan mazaje da dukkan mateku. Ya yi hannasu in na kalaƙa min zakarin wa'unsa unsa al'adun Shu'aibu wa ƙaba'il arafu littattafai in na ku inda lahi a tiƙa ku. Ya ku mutane hakika na samar da ku ta hanyar mace da namiji na sanya ku ƙabilu na sanya ku a yanki daban-daban ba don ku yi faɗa ko rigima ba don ku san juna. Wanda ya fi girma a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Da wannan aya tana nuna mana litaskunu ilaiha. Yace ce domin ku samu nutsuwa ilai ha. bai ce la ba ce ilai ha saboda so a samu a nafsani sakanun a samu a ruhani a samu a sakan wato alwujidani da kuma sakan aljisumani. wato in kana tare da mata so ake ka samu nutsuwa kashe hudu akwai asakan sakan aljisumani ka samu nutsuwa irin ta gangan jikinka sannan ka samu nutsuwa irin ta zuciyarka kuma ka samu nutsuwa irin ta ruhinka, wato saboda ita mata tara kawo maka waɗannan nutsuwan kashi hudu. wanda ba shi da mata ba za ka same shi da waɗannan dangogin nutsuwan ba Kamar da wacce ba ta miji ba za ka same ta da waɗannan nutsuwan ba Sai ya kuma ya yes, sanya kuma rahama a tsakaninku da ƙauna da rahama abubuwa ne guda biyu da ana son miji ya zamo yana kaunan matarsa yana kuma tausayinta mace ka tana kaunan miji tana tausayinsa idan kuma tsufa ya taho to sai soyayya ta ragu sai tausayi ya maye gurbin sai ka ga mutum yana tausayin mace ya zauna da ita shekara da shekaru ƙuruciyarta ta ƙare kyanta ya ƙare karfinta ya ƙare lafiyarta ya ƙare to ba zai wulaƙanta ta a ƙarshen rayuwarta ba kuma ta haifa masa 'ya'ya. ita ma za ta gabawan allah nan da ci da sha da sutura da magani da abinci da bayar da muhalli ya yi iyayinsa yanzu ga shi ya ƙare yayi da ta shi da shi to zan zauna da shi mu ƙara a haka to shine rahama za ta zo kowa yana tausayinta wanda wasu cikin salatu wa salam su uku suka zo suna tambaya ga matan annabu alaihi ya yi ya annabi salam ke gudanar da ibada da aka gaya musu shi su gama tayi kadan sai daya ce ni na dorawa wa kaina zan dinga yin azumi kullum ba zan yi fashi ba ɗayan kuma yace zan yin sallah da dara kullun ba abada. sai annabi alaihi salatu ya samu labari cewa waɗannan sahabbai ga abubuwan da suka yanke sai annabi alaihi salatu ya sa aka nemo su Yace musu na ji kun ce kai ka ce ba za ka yi fashin sallah ba kullum da daddare ba za ka bacci ba kai kuma ka ce ba za ka yi fashin azumi ba kullum sai ka azumi kai kuma ka ce za ka kaurace mace ba za ka yi aure ba to ku shina ni na fi ku tsoron allah ni na fi ku bin dokokinsa tare da haka kuma ina yin aure na ina tsayuwar dare ina yin bacci ina kuma yin azumi ina yin fashi kuma ina auren mata na. wanda ya kyamaci ko ya ki sunnata ta baya tare da ni. wannan hadisi saƙo ne zuwa ga waɗanda za su ce sun shagala da ibada ga wannan sahabi ya ce shi sallah zai yi ba fashi wannan kuma ya ce azumi zai yi ba fashi wannan kuma ya ce zai fidiya yadda ake maɗan taure. Annabi salatu ya ce sam wannan sala ba shine addinin addinin sallallahu alaihi Wasallam ba, addinin annabi salatu wa nashida, shine bai hana ka kai aure ba, kai sallah, kai bacci, kai azumi, kai fashi ka kuma wato yi a aure ya ce wanda ya saba ta baya tare da ni. dalili na shida shine yasar. Wanda yake cewa ku yi mai soyayya mai haihuwa. domin zan yawanci al'ummatai da kura na alkiyama. mai soyayya ita ce wacce take ke san mijinta yake santa mai haihuwa kuma ita wacce in ka aureta Allah zai kawo arzikin 'ya'ya ko mace ko namiji ko kaɗan, ko da yawa ko maza kawai ko mata kawai ko Allah hada maka maza da mata kuma Allah ijarce ku ba ku haihuwan duk wannan aik zukuranin wa inatha wa ya shawa kima dalili na bakwai hadisin dan Mas'ud, allah ya kara masa yarda ya ce annabi alai salatu ya ce mana ya ku dazan matasa wanda ya samu iko daga cikinku ya aure domin shi ya fi kaiwa matuka wajen rintsa ido da kuma kiyaye gaba wanda bai samu iko ba to ya shagala da yin azumi azumin nan zai zame masa kariya in yana azumi zai samu kariya sanan dalili na takwas shine hadisin abizar wanda annabi alayhi salatu wa salam ya ce in mutum ya yi mu'amala aure da matarsa zai samu ladan sadaka shi sabai suka ce ya rasulallah ya ɗayanmu zai biya bukatarsa ta sha'awa kuma ya samu lada sai annabi alayhi salatu wa salam to kuna ga da ya je ya aikata haramun ba zai samu alhaki ba to haka nan idan ya sadu da matarsa ta halal za bashi lada dalili na tara hadisan abdullahi bin amr al-as annabi salatu wa salam ya duniya dinnan jin daɗi ne mafi alherin jin daɗin duniya shine allah ya baka mace ta kwarai wacce in ka ce yi za ta tashi ta yi in ka ce bari za ta bari in ka kalle ta za ta faranta maka in baka nan za ta tsare maka dukiyarka kuma za ta tsare maka mutuncinta sannan in kai mata rantsuwa ba ka san abu to ba za ta ƙara yin abin ba Ke kuma miji wanda zai baki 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 ci, ya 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 sha, magani. Kaya mkwaliya, saptar, yakulade iliminki, yakulade lafieki, ya baki muhallin mahallin kwanciya ya baki kayan kwalliya. ya baki tsafta. ya kula da iliminki ya kula da lafiyarki kuma ya mutunta ki ya mutunta iyayenki ya kyautata miki to wannan shine ne aure wanda aka yi shi akan soyayya sun ce auren soyayya shine auren da mutane shi da suke so babanta yana so babanka yana so babata tana so babaka tana so kai kana so. so. Ita tana To aure gama kenan. dalilai sai dalili na wanda shi kuma uh, sa'idu bin jubairu ne yace abdullahi dan abbas ya ce mun kayi aure sai na ce masa aha yi aure ba sai ce to ka yi aure mafi alherin wannan al'umma shine wanda ya fi yawan iyali kun ga yan uwa wannan shine dalilai guda goma daga ayoyin alkur'ani da hadisan manzon allah duk da kuma salama daga. wato abdullahi ɗan abbas wanda yake gaya babban almajirinsa na tafsiri Sa'idu Bin jubair cewa yana ba shawara ya aure ɗan ashe muka kalli waɗannan dalilai guda goma na ayon alkur'ani muka kuma waɗannan dalilai daga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama za wa awli da da sike wa sike mu ga cewa aure abu ne mai muhimmanci kuma muka sake duba waɗannan hujjoji ga ai annabi alex salatu salamuci ya ku dandazan matasa in an ce matasa ya hada maza ya hada mata kuma yanzu ga ana gama secondary school ne a mafi yawa a shekara goma 18 zuwa tara in mutum ya shiga jami'a ya shekara hudu ko biyar in ya jin aiki shekara bakwai za ga zuwa shekara da hudu an gama university a shekara kaga an tafi wajen biyar. to aka tsaya kuma nan da nan sai ka ji 30 ta zo kafin a ankara sai ka ji 35 to kaga daga nan kuma sai ka ga abubuwa sun fara ja baya karfi ya fara motsewa jiki ya fara motsewa haka namijin haka mace saboda haka akwai hikima in dai mutum ya cika sharadin da zamu bayani a gaba sharadin yin aure ba haka kawai dan ka balaga ko sai ka ce za ka yi aure ba aure yana da ka'idodi yana da sharuɗa yana da dokoki yana da rukunai yana da sharuɗa yana da mustahabbai waɗanda in ka kiyaye su shine za ka yi aure ka ji za ka yi aure ka yi shi yadda shari'a ta ce ko ba tare da ka zalunta ko an zalince ka ba. kun ga ashe kenan nan wannan shine darasi na farko dalilai guda goma daga alkur'ani da hadisi da maganganun magabata da suke zaburar da mu suke kwadaitar da mu akan mahimmancin yin aure